بسم الله الرحمن الرحيم دبر جمعه متاكن روحين ايكي cikin jama'a da ka'idojin sa godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai wanda a cikin littafin sa mai girma yake cewa wa qul imalu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi washahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun ma'ana ya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama kace musu ku yi aiki kawai da sannu Allah da manzansa da sauran mu'minai za su gani da kuma sannu za a komar da ku zuwa ga masanin abubuwan da suke a boye da waɗanda suke a fili shi kuma zai ba ku labarin duk abubuwan da kuke aikatawa ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ila shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya ubangiji kai masa salati da tsira da aminci da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi tafarkinsu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako bayan haka lallai ba a gina al'umma da yawan surutu ko yawan rera take ana gina al'umma ne da ilimi game da baiwa da kuma sadaukar da kai a cikin muhimman hanyoyin gina al'umma da ci gabanta akwai aiki tukuru cikin inganci da nagarta Allah madaukakin sarki yana cewa wa qul imalu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi washahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun ma'ana ya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam kace musu ku yi aiki kawai da sannu Allah da manzansa da sauran mu'minai za su gani da kuma sannu za a komar da ku zuwa ga masanin abubuwan da suke a boye da waɗanda suke a fili shi kuma zai ba ku labarin dukkan abubuwan da kuke aikatawa haka ma annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lallai Allah madaukakin sarki yana son idan ɗayanku zai yi wani aiki to ya kyautata shi lallai addini da kishin ƙasa duka suna matukar buƙatar jajircewa da himma wajen aiki da samar da sakamako mai kyau musamman maganin cewa addininmu addini ne na aiki tukuru da kuma kyautata aikin duk da cewa mutum shashi ɗaya muhimmin ginshiki ne wajen gina al'umma sai da rawar da yake takawa ta haƙiƙa ba za ta cika ba sai ta hanyar hada aikinsa da sauran ayyukan da mutane suka gabatar a cikin rayuwa ganin cewa dan adam zai iya zartar da wasu ayyuka a shi daya amma idan aka gwama tunaninsa da tunanin waninsa aka kuma hada kokarinsa da kokarin waninsa to babu shakka aikin da za a zartar zai fi girma da kuma amfanar mutane saboda haka ne addinin musulunci ya girmama matsayin aikin tare ya sanya shi a cikin muhimman ginshiki na gina ƙasa da ci gaba saboda haka ne ake amfana da dukkan ayyukan da ake da su na ƙarfi ake kuma hada himma wuri daya ake kuma yin taimakekeniya wajen cimma manyan manufofi na bai daya da suke dauke da alhairai masu yawa ga mutane Allah mai girma da daukaka yana cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan ma'ana ku yi taimakekeniya a cikin yi wa Allah biyayya da tsoransa kada ku yi taimakekeniya akan sabon Allah da zalunci mai duba ta lura a cikin ayoyin alkur'ani mai girma zai ga cewa lallai akwai ayoyi masu yawa da suke kwadaitarwa akan yada ruhin aikin tare da gabatar da ayyuka na bai daya a cikin waɗannan ayoyi akwai inda Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhan nasu budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun ma'ana ya ku mutane ku bautawa ubangijinku wanda ya fare ku sannan ya halicce ku ya kuma haɓaka ku kamar yadda ya halicci waɗanda suka gabace ku lallai shi ne mahaliccin komai mai yiwuwa idan kun yi haka za ku shiga cikin sahun girmama Allah da halarto da shi a cikin kowane lokaci in kun yi haka sai zukatanku su tsarkaka su kuma yi wa gaskiya biyayya da da'a su kuma tsoraci mummunar makoma game da sallah da take ita ce mafi girman ibada a cikin addinin musulunci ma Allah madaukakin sarki yana cewa wa an aqimu ssalah ma'ana ku tsayar da sallah inda ayar ta zo da sigar jam'i haka ma mai girma da daukaka yana cewa
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. معنا يا كو عندك كي إيماني كي ركوئي وكما يسجدا كبوتا وبنجيجن كعيكة أيكا الخير كوذا كسامي ببربو حكما ما يجرما دت أو ككا يا أيها النبي صلى الله عليه وسلم ما جنا دت واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجها ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. معنا يا كيوانا النبي صلى الله عليه وسلم كتشيغ بدكيا يا أبو كنتك كدا صحبانك مؤمني da suke bautawa Allah shi kadai safe da yamma a koda yaushe suna neman yardan Allah kada idanuwanka su kauce gabarin su zuwa ga masu musu cikin kafirai da ninyar jin dadi da kayan kawa na duniya tare da su kada ka amsa kiran waɗanda suka muka sanya zukatansu suka rafkana gabarin ambatanmu waɗanda hakan ya faru ne sakamakon munin sharrin su suka kuma zamo bayan son zuciyarsu da suka dauki wato suka dauki manyan ayyukan su suka yi nesa da daidai kai ka amsa kiran su na kokarin ka kori talakawa mu'minai daga majalisar ka. Madaukakin sarki yana cewa wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, ma'ana ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku kada ku soma ku rarraba. Haka ma mai girma da daukaka ya gargade mu akan rarrabuwan kawuna a inda yake cewa وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. معناه كيو الله ده منزن سبييا كده كوكسكورا كويركيتشي سيرش النصر يا ساميوكو كرجنون كو يتفي لليكو يا حقوري الله مدوك كنسركي ينا تار ده ماسا حقوري للي بابو شكا تشيو عقبا تودا أيكا دروهي نجماعة abu ne da yake karfafa soyayya da kauna da ƴan uwantaka da kuma ƙara kusanto da al'umma da junansu inda a ƙarshe za su zamo kamar yanda Allah madaukakin sarki ya sufanta su da cewa wa inna hadhihi ummatakum ummatukum ummatan wahida, ma'ana lallai wannan al'umma ta ku al'umma ce guda ɗaya. Haka kuma ya gaskata maganar annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa misalin mu'minai wajen soyayyar junansu da jin kan junansu da tausayin junansu kamar jiki ne, idan wata gaba ta cutu sai sauran jiki ya kamu da rashin barci gami da radadi. Lokacin da wani shehi ya yi nufin karantar da ƴaƴansa muhimmancin haɗin kai da bayyana musu cewa hakan shine yake samar da ƙarfi na haƙiƙa ya kuma tsoratar da su daga hatsarin da yake tattare da rarrabuwar kawuna kuma hakan shine sababin tozarta da tarwatsewa, sai ya kawo masu daurin kirare ya kuma ce a cikin ku wane ne zai iya karya waɗannan kirare a yunkuri ɗaya ko yunkuri biyu, kowa daga cikin su yayi abin da zai iya amma bai sami nasara ba, sai ya kwance daurin kiraren ya rarrabawa ƴaƴansa kowannen su aka bashi icce ɗaya ya kuwa karya shi a tashi ɗaya, sai mahaifin nasu yake ce musu kun gani kiraren kibiya sun fi karfin a karya su a lokacin da suke daura a wuri ɗaya, amma idan aka rarraba sai a karya su ɗaya bayan ɗaya. Wallahi alkur'ani mai girma ya kawo mana misalai masu kyau da suke kwaɗaitar da mu akan aikin tare, ya kuma bayyana irin tasirin aikin tare wajen zartar da manyan manufofi. Alal misali ga sayyidina Ibrahim alayhi salam lokacin da Allah madaukakin sarki ya umarce shi da ya gina Ka'aba mai daraja, ya tafi wurin ɗansa annabi Ibrahim, annabi Isma'il alayhi salam, ya ce masa Allah ya bani umarni, sai ya ce masa to ka aikata abinda ubangijinka ya baka umarnin ka aikata. Sai ya ce shin zaka taimaka mini kuwa, sai ya ce kwarai zan taimaka maka. Sai ya ce lallai Allah ya bani umarni in gina masa ɗaki a nan. Lokacin ne suka gina wannan ɗaki mai muhimmanci. Annabi Isma'il alayhi salam yana ɗauko duwatsu, shi kuma annabi Ibrahim yana ginawa. Sai suka haɗu suka gina farkon ɗakin da aka samar a bayan ƙasa domin bautawa Allah madaukakin sarki. Lallai alƙur'ani mai girma
ya dawamar da wannan muhimmin abu mai girma a inda Allah madaukakin sarki yake cewa wa iz yarfa'u ibrahimul qawa'ida min albayt wa isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim ma'ana ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ka ambata masu lokacin da annabi ibrahim da annabi isma'il alaihi wassalam suke gina ginshikan ka'aba suna addu'a cewa ya ubangijinmu ka amshi wannan aiki daga gare mu domin da kai mai yawan ji ne mai kuma cikakkiyar masaniya a cikin suratul kafi ma ubangiji mai girma da buwaya ya ba mu labarin wani babban misali na taimakekeniya da kuma cika juna da kuma yin aiki da ruhin jama'a a kissan zulkarnaini lokacin da wannan sadalin sarki ya kai zuwa ga wasu mutane da shi ya san su amma su ba su san shi ba suka nemi taimakon sa ya kuma amsa masu akan abin da suka nema amma kuma duk da haka sai da ya daura masu nauyin yin taimakekeniya tare da shi ya shigar da su wajen zartar da wannan abin da suka nema ya yi amfani da karfin su inda dukan su suka taka rawa wajen gina babban wannan babban gini wanda ya zamo sanadin da ya ba su kariya daga cutarwar Yajuju da Majuju Allah madaukakin sarki yana cewa hatta iza balaga baina saddaini wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعلك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم صدا قال ما مكني فيه ربي خير فعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا معنى har sai da suka isa nuri mai nisa tsakanin duwatsu guda biyu a tafiyar sa ta biyu a can ne ya tarar da wasu mutane da ba sa iya fahimtar abin da ake fada musu sai da kyar game da wahala lokacin da suka fahimci yana da karfi sai suka nemi ya gina musu wata katanga da za ta shiga tsakanin su da Yajuju da Majuju wanda wasu jama'a ne da suke kawo musu hari su lalata musu ƙasa su kuma rusa komai sun nemi hakan ne akan su bashi wani lada a makofin wannan aiki sai ya amsa musu da cewa lallai baiwar da Allah madaukakin sarki ya yi mini na dukiya da iko sun fi alheri akan abin da kuke yi mini tai sai kuwa ya fara aikin samar da wannan katanga ya kuma nemi da su taimaka masa da duk abin da za su iya na ma'aikata da kayan aiki domin ya samar musu da abin da suka bukata ya nemi da su tattaro masa gurin wato guragutsin karafa su kuma tara masa abin da yake bukata sai kuwa ya gina musu dukkan abubuwan da suke bukata ya gina masa wata doguwar katanga da ta yi daidai da tsawon duwatsu guda biyu sannan ya umarce su da su hura mata wuta su kuma suka kuma ka hura wutan har dai karafan nan suka narke sai kuwa ya zuba mata narkakkiyar dalma ta zamo katanga karfe mai inganci waɗannan masu kawo musu harin ba su samu daman iya haura wannan katanga ba saboda tsawonta ba kuma su samu daman huda ta ba saboda nagarta haka ma kalimullahi annabi Musa alaihi salam ya roki ubangijin sa mai girma da daukaka akan ya karfafi gwiwarsa da dan uwansa Haruna alaihi salam domin ya taimaka masa wajen sauke nauyin da Allah madaukakin sarki ya daura masa a inda Allah madaukakin sarki yake fadi a harshen sayyidina Musa alaihi salam cewa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li wadhiran min ahli Haruna akhi ushdud bihi adri وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا معنا النبي موسى عليه السلام يتي يا أبنجي كهسك كرجينا ككما سوك كي من الأمرنا كوركر من دئين إنر دكي تكين هرشنا تيد متاني ذا سفهم چزن چينا ككما سامر من دمتي مكيدة تكين دنجينا إنا نفن هارون دنقوانا da zai karfafa mini gwiwa in sanya shi cikin al'amurana ta yanda za mu tsarkake ka sosai
mukuma ambace ka da yawa lalle kai masanin halin da muke ciki ne haka ma mai duba ta lura a cikin tarihin annabi mai cike da daraja zai ga shafuka masu haske na taimakekeniya da ayyukan tare a cikin rayuwar annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa masu girma sayyidina usman ibn affan Allah ya kara yarda da shi yana cewa wallahi mun abokan ci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a halin tafiya da halin zaman gida ya kasance yana taimakekeniya da mu a cikin abubuwa kadan da masu yawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kan yi tarayya da su wajen ayyuka da gini da kansa ya kuma kwadaitar da su wajen hadin kai da rashin rarrabuwa game da harar handak ne ma sayyidina barra ibn al-azib Allah ya kara yarda da shi yake cewa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a ranar al-ahzab yana daukan kasa kai har turbaya ta rufe farin fatar cikinsa sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ya ubangiji ba domin kai ba da ba mu shiryu ba da ma ba mu gasgata samuwar ka ba balle mu yi sallah saboda haka ya Allah ka saukar mana da natsuwa ka tabbatar da mu idan mun hadu da makiya lalle waɗannan sun zalunce mu ya ubangiji idan sun nufe mu da wata fitina ka kare mu lokacin da sayyidina Salman al-Farisi Allah ya kara yarda da shi ya nufi dasa da binai 300 domin ya fanshi kansa daga kangin bauta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fada wa sahabbansa cewa ku taimaki dan uwanku sai Salmanu Allah ya kara yarda da shi ya ce sai kowa sai kuwa suka taimaka mini da dabinai sai kaga mutun ya dauko iccen dabino 30 wani ya kawo 20 wani 15 kowa yana kawowa gwargwadon abin da yake da shi har dai aka tara dabinai 300 sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya umarce ni da in haka musu ramuka ya kuma ce idan ka gama ka zo ka fada mini ni da kaina zan dasa su da hannuna ya ce sai mun haka ramukan abokaina ma suka taimaka mini da muka gama sai na tafi na fada masa sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fito muna kusanto masa da iccen dabino shi kuma sallallahu alaihi wa sallama yana dasawa da hannunsa lalle annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yabi kabilan ash'ariyawa sosai saboda ruhin aikin tare da suke da shi wanda yake bayyana a ayyukansu a lokutan masu wahala a inda annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa lalle guzurin idan guzurin ash'ariyawa ya kare a lokacin da suka tafi yaki ko abincin iyalansu a cikin gari yayi karanci sai su harhada abin da ya rage musu auri daya sannan su sake rabawa a tsakanin su daidai wa daida su kam daga gare ni suke ni ma daga gare su nake wannan kenan ina nema wa kaina da ku gafara daga Allah madaukakin sarki godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya ubangiji kai masa salati da tsira da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi tafarkinsu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako ya ƴan uwana musulmai lallai a cikin aikin taron da muke haƙilan tabbatuwarsa shine wanda yake ya gina aikin da ake gina al'umma ba mai rusa su ba yake kuma hada kan al'umma ba rarraba kawunan su ba shine wanda aka gina shi akan halattattun ginshiƙai da shari'a ta zo da su irin su taimakon da ya gudana tsakanin yake gudana tsakanin mutanen da suka yi rayuwa a cikin al'umma daya ta yanda za a sami ba za a sami mai yunwa ko kuma mai wata bukata a cikin su ba ko kuma aka gina shi akan ginshiƙin tarbiyya da ilimi kaman taimakekeniyar da malamai suke cikin bincike-bincikensu na ilimi da taimakekeniyar da ɗalibai suke yi wajen zartar da ayyukansu na karatu ko akan ginshiƙin kishin ƙasa da ciyar da ƙasa gaba a ɗaukaken fagage da taimakekeniyar da ake yi na ganin cewa an bai wa yaran talakawa ilimi kyauta wanda al'umma za ta ɗauki nauyin haka wannan shine taimakekeniyar da ake nema ba wai aikin da aka gina shi akan kiraye-kirayen da suka hadu akan kisa da rusa garuruwa da zubar da jini da rusa kasashe da kokarin raunata ta da kuma kifar da kasan baki daya
waɗannan dai kiraye-kiraye da aka gina su akan ƙarairayi da ƙirƙirar sharri da sauya gaskiya kiraye-kirayen da babu ruwansu da addini ko kishin ƙasa da kyawawan ɗabi'u wallahi aikin taron da muke rajin ganin faruwarsa shine nagartaccen aikin da aka samar da shi domin amfanuwar addini da ƙasa da mutuntaka abubuwa ne guda biyu da ba sa rabuwa da juna lallai muna matukar bukatar dasa irin wannan ruhi a cikin zukatan ƴaƴanmu ta yanda zai zamo musu manhaji na rayuwa da za su gudanar da rayuwarsu akansa hakan kuma ya yi sanadiyar yaduwar soyayya da taimakon juna a cikin al'umma daya mu ciyar da al'ummar mu gaba zuwa ga matakin da ya dace da ita a dukkan fagage lallai muna ƙara tabbatar da cewa duk sanda ruhin aikin tare ya kukkutsa cikin al'umma musulma to takan gabatar da ayyukan da ba a ma taɓa zancen samuwarsu ba tarihi ne babban dalili da yake tabbatar da wannan magana ya Allah ubangijinmu ka tabbatar mana da tsaro a cikin ƙasashenmu ka datar da malamanmu da shugabanninmu ka kiyaye mana ƙasashenmu daga makircin masu makirci da ɓarnan maɓarnata ka yi salati da tsira da aminci ga shugabanmu annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa wassalamu alaikum wa rahmatullah